Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Jama'a barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda aka saba ma insha Allah za mu nuna muku yadda za a yi ku yi gagarumin editing a wayoyinku. Domin ganin yadda za ka yi wannan editing, ka biyo mu a wannan bidiyo domin ka tabbatar da yadda za ka koyi editing ka kuma iya editing na gani na faɗa a media. Yadda za ka yi editing za ka ba wa mutane mamaki su yi mamakin a ina ka iya wannan editing. Yanzu alal misali ina so in edit din hoton Hamisu Breaker ba na wasan dauka ba, bari na gwada akan na Hamisu Breaker tunda gwaji zan yi. Bari na dauki na Hamisu Breaker. Yanzu alal misali na shigo nan profile ɗina na dauki hoton Hamisu Breaker, gashi nan yayi display a ciki. Alal misali kana da buƙatar ka yi mai da hoton Hamisu Breaker kamar irin na cartoon din nan, to yanzu zaka danna nan guraren, wannan guraren da yake da kamar flower, sai ka danna nan guraren. Gashi nan zai nuno maka wajen cartoon din, zaka zazzaba da yawa, ka dinga zazzaba kala kana caccanzawa domin ka zaga irin cartoon din da kake so. Alal misali duk idan irin waɗannan cartoon din da zai ba zaka iya zuwa gaba, akwai su da yawa gasu nan baza zaka canza. Gashi nan misali yanzu na Hamisu Breaker ya canza ya koma wani kala, zai kuma ƙara canja shi ya koma kamar ash kala. Ita zaka iya dai caccanzawa kala daban-daban zaka iya yi. Bayan nan haka zaka zaɓi kalar da taimaka sai ka fitar da shi. Amma kafin nan akwai wanda za ku ɗauka shi gaskiya yana da ɗan tsada, za su yi ce muku sai kun biya, to amma kuma in ka ga dama kana iya kyale shi, ba lallai sai ka biya kuɗin ba. Alal misali yanzu dai gashi nan yanzu na sake mai da shi wani kalar daban, na mai cartoon dai kala zaka mai da hotonka. Alal misali tunda abubuwa ne sun fi guda 10 a nan guraren, kowanne zaka iya bin shi bayan ɗaya ka gwada. Yanzu alal misali zan danna wannan shine na kuɗin wannan zan danna. Gashi nan za ku gan shi ya fita fresh, yayi kala sosai har mamaki ma zai baka idan ya buɗe, amma har yanzu bai buɗe ba. Yauwa gashi nan ya buɗe, wannan ya fi kowanne kyau a cikinsu. Za ka gan shi kanka ya fi burge ka domin ya yi kyau sosai a ciki. To shine za su ce sai ka biya kuɗi idan kana so ka fitar da shi daga cikin wayar. To wannan ma gashi nan wata kala ne daban, amma shi wannan ba sai ka biya ba, za ka yi amfani da shi ba tare da ka biya ba ka fitar da shi daga cikin wayarka. Wannan ma ash kala ne daban-daban ne, kaloli daban-daban ne, sun fi guda, za su kai wajen guda 20, wanda idan kana da buƙatar za ka yi amfani da su a cikin wannan application din. To tukuna yanzu za mu je mu shiga yadda za a yi ka yi amfani ka canza background na ainihin hoto. Alal misali kana da buƙatar ka canza background na wannan hoton, kamar yanzu Hamisu Breaker sun yi wannan hoton a cikin gida ne, to ni ina so in canza background din ya koma kamar plate color na wannan hoton Hamisu Breaker din nan. To alal misali yanzu gashi nan ya koma fari. Yanzu da ya koma fari zan iya canza shi ya koma wani kalar, kamar in ce kalar me ma ake kira da wannan kalar, na manta sunan kalar nan. To gashi nan dai kalolin za ku dinga gani, zan in ka canza ɗaya bayan ɗaya zai koma ja. Gashi nan ya koma ja, zan daɗa canza shi ya koma wata kalar dai daban-daban. Haka zan ta canzawa kala daban-daban yana ta komawa, za ku yi ta gani. Har da irin wannan design idan kana da buƙata gashi nan a ƙasa, shi ma za ka iya danna shi ka ci ka ɗan ƙara wa hoton kwalliya da menene. Har fulawa kana iya sawa a bayan hoton, gashi nan kamar yacce na sa kala za ka in ka canzawa daban-daban kana sawa. Amma zai fi kyau a ce hoton kana aiki da shi da data. Idan kana aiki da shi da data za su buɗe maka komai da komai, suna baka permission na yin editing kamar yadda ya kamata. Alal misali yanzu kuma na fito ina so in ƙara hoton ainihin wato haske. Wannan misali ina so in ƙara hoton haske, kamar ni dai hasken bai mun ba, ina da buƙata a ce ya ɗan yi jawo. To gashi nan na ƙaro, zan shiga kowanne ɗaya bayan ɗaya ina ɗan ƙaƙƙaro haskensa har hoton ya zo ya burge ni. Kai ma kana gani gashi nan hasken yana ƙaruwa kamar yadda ya kamata. To haka za ka yi ta bi ɗaya bayan ɗaya kana ta canzawa kana ƙaƙƙara haskensa, kana gani gashi nan. Da ai ba haka yake ba, ko ba haka ba, ka gani? To mu je gaba, haka za ka zo gaba ka shiga ɗaya bayan ɗaya kana sa hoton, kana ƙaƙƙara ainihin wato hasken hoton domin yacce za ka ga ya maka kyau, in kuma ka ɗora shi mutane za su ji suna sha'awarsa. Bayan nan ka gama wannan, mu fito za mu zo mu je icce za ka mai da hotonka ainihin kalar wato ash kawai, plain ash. Idan kana so ka maida hotonka ainihin plain ash, ko kuma background din ya koma ash kawai, ash color ya koma ash color banda ainihin hoton, zaka iya canza shi kamar haka in ka shigo nan guraren. Duk dai wannan application yana da abun mamaki kala daban-daban wanda kuke da bukata. In kana da bukatar wani application zaka iya zuwa ka je ka dauke shi. Babu misali za mu gaya muku inda za ku je ku dauki application din, babu damuwa. Yanzu gashi nan na canza background din ya koma ash, hoton Hamisu Breaker kuma gashi nan yana a yanayin sa yace yake.
ko ba haka ba. Idan kuma ina so in mai da shi gaba ɗaya plain ne to zan goge wannan ash ɗin gaba ɗayansa, sai na zo na danna ɗan can guraren inda kuka ga na yi alamar kibiya a wurin, to shine zaka danna. Idan ka danna shi zai koma plain ash gaba ɗaya. Gashi nan bara na danna, gashi nan kun gani ya kuma plain ash gaba ɗaya. To bayan kayan haka, idan kuma kana da bukata a cikin dai sai ka yi baya a cikin hoton, ko kuma wannan kalar da kake ganin ta bara in nuna muku da ita. Wannan kalar zaka iya canzawa rigar da take jikin nan guraren kala. Yanzu gashi nan na ɗauki ja, zan sa riga musu breaker, so ina da bukatar zan goggoga mata a jiki babu wani matsala. Zan zo in goggoga wa rigar, shi kuma wannan gashi na sa mai yellow. Haka dai zan dinga caccanzawa. In wanda nake so in canza kala zan iya canza mai kala, in kuma rigar ne nake so in canza mata kala ita ma zan iya canza mata kala ba tare da wani matsala ba. Kun gani dai yacce za ku yi wannan, haka shine za ku bi ku yi editing a cikin wannan hoton. To yanzu alal misali ina so na bar nan guraren, zan koma na ƙara nuna muku wani gurin na ban mamaki wanda za ku bi. Yanzu kana da buƙatar ka shigo gurin da za ka canza hoton ya koma sama ko ƙasa ko wani ɓangare haka, kana so ka canza shi dai area daban-daban in kana so ka sa shi. To gashi nan za ka danna nan guraren, wato rotation kenan. To bayan nan kuma akwai inda za ka shiga, wato ka zuƙo hoton sai yi nan ɓangaren ka ƙara zuƙo shi ya koma can ɓangaren. Haka dai zaka yanka shiga kala daban-daban kana editing, har kanka sai ka ji mamaki ma ta ya aka yi ka samu wannan application din, saboda wannan application din ya kai makura wajen iya yin editing na hoto. Gashi nan kuma wajen crop ne, idan yace zaka datsi hoto, kana ina da buƙatar in datse hoton mutum ɗaya ko kuma ina so in datse hoton kawunan su duk zan iya. To yanzu ni ba buƙata ta haka bane ba, kawai bukata ta shine kawai zan yi nuna muku ce za ku yi editing kamar kai in ka dauko application ne. Yanzu kuma alal misali nan wajen dishi ne, idan kana da bukatar hoton ka ya dishi ka dauki hoto a inda bai kamata ba ko gurin yanayin bai ma ba, sai ka dawo nan gurin ka sa gurin dishi, ko kuma ka dauka da wasu mutane baka so a gansu sai ka sa wannan abun dishin nan. To gashi nan shi wannan dishin zai kare su, iya kai kawai zaka fito, wanda yake bayan ka ba zai fito ba. Shi amfanin wannan dishin kenan. To yanzu dai gashi nan kowane ɗaya bayan ɗaya zan binna daddannawa, kuna ganin yanayin dishin yace yake kasancewa a cikin application din. To gashi nan yanzu na gama da wannan bangaren, zan zo yanzu zan nuna muku yacce za a yi ka kumbura mutum, ka ɗan ƙaro kumburinsa ko kafarsa ko kansa ko hannunsa, ka ɗan kumbura shi. Kana iya yi mutum kullutu inda mutane su yi tunanin kamar wai ko rauni ya ji ko menene. Yanzu ku kalli cikin musu breaker ya ɗan ƙari kaɗan ya koma ciki. Yanzu wannan in ka duba cikin za ka ga jakashi tana ƙaruwa tana koma. To kamar haka ne in kana da buƙatar a wannan application din shi ma za ka iya zuƙo kan mutum ka ƙara zuƙo shi ka kuma ƙara zuƙe shi. To haka dai za ka dinga yi, domin menene mutane za su iya shan mamaki su ce wai wannan ba shi da lafiya ne ko kuma menene dai. Yanayi dai kala-kala za ka iya mai da hotonka na ban mamaki. Za ka kuma iya zuƙe ko ka shanye hannu, a yi tunanin ma kamar shan inna mutum gare shi a wannan application din. Shi wannan application din gaskiya yana da abun mamaki, sannan kuma za ka iya gyara ainihin faɗinka. Idan kana ganin ka ɗauki hoto faɗin ya yi yawa, za ka iya tsuke shi ya maza ya zama ɗan gajere. Gashi nan ni yanzu na ɗan tsuke shi, sa musu breaker da suna da tsantsayi, na ɗan ƙara rage musu tsayi na kuma mai da su tsayin su. Gashi nan kana kallo, indai kana gani kana fahimta za ka ga yacce abin yake kasancewa. Yanzu kuma kamar kana so ka ƙara kusanci da mutum a hoto, akwai masu yin sharri wanda za su ɗauki hoto su yinka kusantar da mutum da mace, suna cewa wai tare da shi aka gansu. To duk wannan application ne. Yanzu alal misali kana so ka ɗauki wannan application din, to sai ka fito bayan wayarka, gashi nan sai ka tafi Play Store direct, sai ka sa sunan application din Polish. za ka danna Polish POLISH za ka sa. Ga application din nan ya fito, ni da yake na yau download din sa, babu bukatar a ce na sake danna downloading. Gashi nan an sa photo editor pro a Play Store. So da Allah kada ku manta ku danna mana subscribe domin samun ƙarin bidiyoyinmu a wannan application din. Insha Allah muna tare da ku, za mu yinka kawo muku application masu ban mamaki waɗanda za ku yinka jin daɗin su, za ku yaba da application din da muke kawo muku.